soyayya, so da so mun haɗe ni da ke ba rabuwa kamar da uwa har abada maza na daina miki soyayya ba. So da so mun haɗe ni da kai ba rabuwa kamar da uwa har abada maza na daina maka soyayya ba. So da so mun haɗu ni da ke ba rabu a zuciya kin da kin wuce yin dabo hanta ta kaɗu za a yi min tabo in an ce rabuwa rannan ban ganuwa ba na fatan faruwar bakan ɗarba ba. Idanuwa na kai suke fiɗa koyaushe kai kake kwantar hankali idan ya yi tashe ɗabi'un halayyar ka ba guda na kushe wallahi kai haɗuwa ka zo mu taka rawa nishaɗi bari da wanda ba kai ne ba. So da so mun haɗe ni da ke ba rabuwa kamar da uwa Har abada ba za na daina maka soyayya ba. hakan ƙaunar kina yi fice da wuya samun madadi da na kalla kina rikice kyawun ki ne sanadi cikin mata fi da mace ke ce ni